amso na ji jikin ganawa bai da ƙarfi sosai ina nan ina jibin suwai ina na sun kai inda ma na ga wani yaro da ya kirinyo mini suhurin can yawwa dama ina tabbata ku a ina na kun ka zo wa alaikum salam yara ina kwana lafiya lo an tashi lafiya ba lafiya lo ana lafiya alhamdulillah jiki da halin tsuwa ka dai gashi tsuwa an gode wa Allah dai to masha Allah ana dai lafiya ko lafiya lau lafiya ya an gamo ya wace wallahi mun sai dai mun dan zagayo baba ka to ka samaji haka kuke ina ta ne kun gane abin nan dan sasake-saken da kun ka saba dan yoyi mini wata ku da Allah daji ku shiga dajin nan ku dan samo mini abin nan da kun ka saba dan kame ina dan samu jikin nan na wani karfi kun fahimta insha Allah da Allah ku yi sauri insha Allah za mu tayi ku yi sauri babu insha Allah za mu to ku yi sauri babu matsala ka sai dajin nan da zamu akwai hadari gare yanzu mu tayi wajen malam Zabairu mu samu ya rika ya kai dan dajin nan naji assalamu alaikum Salamu alaikum. Salamu alaikum, Malam Zabairu. Wa alaikum salam. Waye? Ni mu ne malam. Ina zuwa dai. Gafaran ku dai. Salamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Barka dai malam. Ya dangane ku ba tare da mayan riguna ba. To wallahi baba na ya aike mu can dajin nan mu taimu dubo mai magani kuma dajin akwai kuraye akwai giwaye. Wai kuma akwai zakuna. Wane daji kenan? Daji wancan na kare kukan. Ya akwai? Akwai zakuna, akwai giwaye, akwai danikai. Aljanu ba da samu. Kai! Ai an kawo gida. Malam muna ta sallama kuma an kiya amsa mun. Lokacin nan ina yi masarkin aljannun garin Tanzania rikiya na. Yanzu na karkade wajen 70. Ɗari an sun ka rage mai. Ka gane, yanzu tun da abin ya zo haka shi tun da abin nashi ya zo da sauki to sai in ta ni da kai kun fahimta. Yanzu dai malam dai muna samun dama a rike. Ko sanda ka ganin mika muku sai ku tai dajin nan ku dawo lamu lahiya ba abin da ya same mu. Malam da kai. Karkari ya fi alika sandan. Aha to shikenan ku tashi mutum kawai. Awo ku tashi mutum. Awo. Masha Allah malam. Awo. Daji wannan kasan da kake ganin shi. Dajin kare kukanka. Ba mutum din na da zuwa can. Oh, ka san mu ko lokacin da mun kai zaman yayin mu. Aljanu. Akwai lokacin da na kai yaki. Awo gudan gara aljanu ne iske. Gudan gara aljanu malam. Ka san dawa ga. Idan ne ba da haka. Ni haka. Ni je mata. Gudan garge na ne ka guda. Ko? Kai malam kun yi duniya. Malam faɗa ka ƙara faɗi ba yau da muka saba sai. Kai yaro kana ji nan lokacin da mun kai zamanin. Aljani guda bakwai ne ka sa a baki na suna yin su kura baki. Kai bar kawai. Zamanin da kun yi yayi. Lokacin nan akwai wata shekara da ban mancewa. Lokacin da an kai yaƙi na aljanna. Da an kai yaƙi na aljanna. Sai da an ga ƙara yaƙi kakaf. Babu aljanna da ya taɓe. Sai da an ka ƙara. Da bindiga ko da kwaranga a gani. Ka gane ni nan da ni da sandan ka babu abin da ya. Kana kasu gurin da ya iska. Ina kan same mata iska. Dan lokacin nan ko hura bai ka. Ina da lokacin. Bancin komi. Sai in ci bakwai takwas.
ci ko ban ci komi ba. Kuma ina nan daram. Lahiya ko da ɗan sarki. Gaya muku lokacin nan. A lokacin nan. A ga irin wanga dashi. Mun yaki ba adadi. Kai abokina zaki ina a ina. La billahi wa la ilaha subhanallah la hawla la quwwata illa billah. Wannan ina ba sai tun da digina ne ina karshen mutuwa. Ina ganin maƙiyatan malaman ga da Allah. Kai ko zaki na koro ka kace aljannu kusan 30,000 kai fada da su. Wanga na daban na yaro. Na daban yana. Kai ban ga kala shi ba. Ina. Wanga ya tsira aljannu irin shi na aka samu mutane a Zaki na ka gani kace. Zaki na ka gani. Aljani na ba wai zaki na. Zaki na ka gani. Aljani na ne gani. Kai ka ce mana zaki na ina kwance ma na so mu zo mu dai shi kuma sai ka ji sunan mun Yau ni ne ga ta kaina. Da Allah ku daga ni. Mu daga kai ina. ba zai daga Wa zai daga ka? Wa zai daga Ku ka? daga ku taimaka. Mu daga ka. Ku kai ni gidan Allah. Mu kai ka gida ina. mana kaza Kai ka ji kunya wanga ba. Sai dai mutum ka ji kunya. Sai dai mutum barka. sai dai mutum barka da Ku tausaya min yara. Mu ba mu tausayin. Kai dai ai kai da mun ka mun kita maka ka tausan baka tausan baka to ka buru zaki ka tawo ka baro mu. Min ruwa. Hura muka ba. Kawo min galbi. To za mu kawo ma. Ku kawo min mama. Bari mu kawo ma da raka shi. Ko da lungubu na. Lungu ba aka kawo. mun ta Wallahi ku tausaya min. Na gaji. Wai Allah yau ba a san ko ina kai gida ba. Ku tashe ni da Allah, ku tashe ni da Allah. Gashi nan. Gashi nan.